Ai ka san shi ai Abba ya duba makomarsa ne, kuma tsakanin da Allah bisa abin da za ka duba yanzu idan mutum bai koma APC ba, akwai abubuwan da yawa Kano ba sa samun sakamakon ana NNPP. Don haka zuwan shi APC ya mana daɗi kuma ci gaban Kano ne, kuma Abba baya abu da ka dole sai ya duba. Kamar kullum Anty Rabi tana ce mana muna duba hangen Abba, ba wai makomar jam'iyya ya fita daga jam'iyya ba a jawo shi, ya me ci gaban Kano. Ba matsala ba ne, kawai dai ina gani kamar maslaha ne ga al'ummar Kano. Muna bayansa mana, me zai hana? Dole ne muna bayansa. Ai mu ba za mu rabu da Abba ba. Sakamakon ai Abba masoyin talakawa ne, ya za mu rabu da Abba? To mutane ne suke ta mu muna bayan SSA Hajiya Rabi Hotoro, 'yar gatan gwamna Abba Gida Gida. Ba za mu rabu da shi ba. Ai mu zaɓen mu dole na Abba, kuma muna nan mun danne gaba mun danne baya. In Allah ya yarda. Sosai ma kuwa. Haka ne. Shi ka san Madugu, shi wani abu ya hango daban, shi ma Abba wani hango. Shi fa muƙamin gwamna, wanda yake kan kujerar gwamna, shi ke ganin matsalolin da yake faruwa a state nashi a yanzu. A ƙadamin siyasar mu na yanzu, duk wanda baya cikin jam'iyyar APC wallahi baya samun abin da yake muradi a cikin gwamnati. Sakamakon in dai baka jam'iyyar APC nan kai ka san abin da yake